Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiq Ahali. Ina son na yi amfani da wannan dama ta domin na miƙa saƙona ga ɗaukacin al'umma, musamman waɗanda suke ta kiraye-kiraye a kan auren baturiya saboda sun ga wani ɗan uwanmu ya yi. To haƙiƙanin gaskiya idan Allah ya baka dama za mu taya ka murna kuma za mu yi maka addu'a domin Allah bai haramta mana ba ka auri ahalil kitab. To auren baturiya yana da advantage kuma yana da disadvantage, akwai damarsa akwai rashin damarsa. Shi isa muke son mu yi wannan amfani da damar domin mu sanar da ku ‘yan uwa waɗanda suke ta kiraye-kirayen suna son su aura ko kuma suke ba mu shawara mu aura. Haƙiƙanin gaskiya idan ka samu bature da take son ka kake son ta tsakani da Allah, idan ka aure ta mai addini ma'ana Kiristan kenan, to babu laifi a addinance ma sabida amfanin da zai maka idan Allah ya taimake ka sai kai jihadi ka jawo ta cikin addinin musulunci. Kaga wannan zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Wannan shine gagarumin amfanin ta. Sannan kuma amfani na biyu shine idan ka aure ta akwai abubuwan rayuwar da za ta shige maka gaba ka cimma burinka a gare su, kamar zama ɗan ƙasa da kuma sauran abubuwa wajen aikin yi da kuma sauran abubuwan da duk ka sani za a shige maka gaba. To insha Allahu idan ka samu wacce take son ka tsakani da Allah za ta shige ma gaba. Kaga wannan ka samu kyakkyawan sakamako. Haka kuma muke fata ga duk wanda suka samu damar yi, muna taya su fatan alheri. Allah ka sa su cimma wannan burin nasu. Rashin amfanin kuma shine lokacin da ka haifi ‘ya'yanka, makomar ‘ya'yanka ko in ce zuri'arka wacce za ku haifa tare da su, duk lokacin da Allah ya kawo muku rabuwa, to haka ‘ya'yan da ka haifa na cikinka ka rabu da su kenan. Sai ka samu ‘ya'yan da ka ba kyakkyawar tarbiyya za su iya zuwa Afirka su ganka, amma idan ka tafi in kuka rabu da mahaifiyarsu kun rabu kenan. Da yawa mutane sun auri turawa hakan ta faru da su, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba muna fatan ya sani. Haka za su kansu matanmu da ake aurensu a kawo su turai, su ma suna da amfanin aurensu a kawo su kuma suna da rashin amfaninsu. Akwai advantage akwai disadvantage. Yana da kyau shi ma mutane ku san advantage ɗinsa, saboda so da yawa ana iya auro mace a kawo ta nan wajen ku samu kwanciyar hankali, ku haifi zuri'a, ana faran-faran har wasu ma abokananka su yi sha'awar su auro irin wannan tsatson matar da ka auro, domin nagartacciya ce, ta samu kyakkyawar tarbiyya, tana kula da kai daidai gwargwadon iko kuma tana riƙo da addininta. Saboda abu ne wanda yake da matsala a rayuwar mutum, kana addininka ka zo ka tsinci kanka a wata rayuwa ka yadda addininka ka ɗau na wani ko kuma ka yi shashanci baka addinin naka ba ka ma ɗau na wani ba, kawai ka zama ba mai addini ba kuma mai addini. Wa ya san ma inda ka dosa? Wannan muguwar matsala ce, Allah ka kiyashe mu. Duk inda kake musulmi na gari ka yi riƙo da addininka, kuma Kiristan ne ka yi riƙo da addininka. Sannan rashin amfanin kuma rashin amfanin auren mace baƙa a kawo ta turai. Da yawa idan aka aure su suna yi wa mutum ladabi kafin su zo turai, amma duk ran da suka waye gari suka gansu a turai, dalilin ka aka ba su takardar zama ɗan ƙasa, za su tayar maka da bore fa. Saboda turai ƙasa ce ba kamar Afirka ba, wanda idan mace ko namiji suka balaga suka kai shekara 18 suna da damar da su yi abin da suka ga dama, wanda tsarin ya saba da tsarin mana addinin musulunci, wanda musulunci ya koyar da mu mace komai shekarunta idan tana yarinya tana hannun iyayenta, idan ta girma ta yi aure tana hannun mijinta, idan ta tsufa tana hannun ‘ya'yan da ta haifa.
abinda addinin mu ya koya mana kenan. To amma a turai ba haka bane, daga yarinya ko yaro ya cika shekara 18 yana da hurumin da zai yi duk abin da ya ga dama, rayuwarsa ce. To shine wannan Hausawa ko kuma baƙaƙen mata idan aka auro su daga Afirka aka kawo su turai suke amfani da wannan damar da Allah ya ba su ta nan wajen, ko kuma in ce gwamnati ta ba su ko turawa. Sai mace idan ta samu takardar zama ba ta yanda za a yi ta riga ta zama 'yan ƙasa, kai ta fita daga hannunka, ko kuma tana da 'yancin da za ta yi abin da ta ga dama, sai ta kame ma iskanci. Baka isa ta dafa ma abinci ba, ruwan wanka da dai sauransu. Duk da dai nan ruwan wanka ba wani abu bane, kurin za ka shiga banɗaki kai ta shawa ka yi wankan ka normal ne. To amma biyayya da aka ce mace ta yi wa mijinta a aure, gaskiya idan aka auro mata guda 10 a Afirka, sai kayi da gaske za a samu guda 2 ko kuma guda 3 wanda za su yi ƙoƙari su riƙe mijinsu tsakani da Allah, kuma su yi abin da za a yi sha'awa a auro zuri'arsa a kawo su turai. To amfanin auren baturiya, ka musuluntar da ita, ku zauna lafiya, ku samu zuri'a ta gari, su ma su shiga addinin musulunci. Wataƙila danginta ma su ma a cikinsu a samu wanda zai musulunta, saboda addinin musulunci ne addini ne na zaman lafiya, addini ne na nasiha, addini ne wanda baya takura wa kowa, kuma yana ba mace da namiji haƙƙinsu da 'yancinsu daidai gwargwado. To amma masu kiraye-kiraye akan a saman musu baturiya su aura, muna muku fatan alheri, ku ci gaba. Idan Allah ya sa za ku samu kuma da rabansu musulunta ta ɓangaren ku, to muna maraba da wannan abun. Amma auren turawa yana da ƙalubale, ga waɗanda ba su sani ba su sani. Haka auren Hausawa ko kuma baƙaƙen mata a kawo su turai yana da ƙalubale. Ga wanda bai sani ba, idan ya saurari wannan bidiyon zai san abin da yake zuwa yake dawowa. Na haka da turawan da baƙaƙen mata duka fatan mu yi addu'a mu samu nagari. In ka samu baturiya kai addu'a ka samu tagari, in ka samu baƙa kai addu'a ka samu tagari. Wannan shine abin da za mu kuma mai da hankali. Allah ka zaɓa mana nagari. Wassalam, Sadiq Ahali, fatan alheri ga kowa ga kowa. Sai anjima.